Ko kun san cewa madaran shanu da man shanu yana da amfani sosai, like for your beauty routine, for your hair, for your skin duka? Isa fa ni duk sanda aka siyo man shanu, duk sanda aka siyo madaran shanu na kan dan ɗewa in dan ajinawa a gefe na dan su kwaɓe ina da dan shafe-shafe na yauwa. Musamman a wannan hunturu, daman kun san yana da natural man shi madaran kenan, kuma man shanun kama mai ne zalla ai. Gaskiya yana da kyau sosai, so I would highly recommend if ever kika samu chance a yogurt, fresh milk hakan nan na shanu, ki dan dinga ɗeba kina adanawa, yanzu zaki kwaɓe ki ko shafe-shafen ki sai ki dan dinga zubawa a ciki, zaki ga positive effect sosai. To man shanu shi ma it's just so good ne. Ni ina da ma products da yawa da nake so in fara incorporating man shanu a ciki, kawai dai ban gano yadda zan dinga preserving din shi the right way bane, amma once na gano ai sai inda ƙarfi na da dabaru na suka ƙare kawai. In fact, su kaɗansu ma haka, za ka iya face mask da madaran shanu, za ki iya hair mask da man shanu, amma dai da yake yana da mai sosai, so I wouldn't recommend ki shi zalla. Gwara ki dan har haɗa maybe ki ƙara a cikin deep conditioner ɗinki, ko kuma in za ki yi wani lalle ko wani abu dai gari hakan nan, yauwa to sai ki sa a ciki ki mixing ki shafa, wala yana da amfani sosai, yana da kyau sosai. In za ki wani cinnamon face mask kai ko clay mix ɗin nan, in za ki using ɗin shi, za ki iya ɗan zuba yogurt kaɗan so that wannan mai cikin zai rage, ko kuma zan ce zai hana bushewa, yi over bushewa hakan nan. Amma kuma ga wata shawara again, da yake duka kun san natural products ne wannan, so suna da ƙarni sosai, so always make sure kin yi amfani da wani essential oil mai ɗan ƙamshi domin ya kashe ƙarnin. To na gode, bye.